rashin ladabi. Rashin ladabi shi ma babban wani abu ne da yake ba da gudunmawa na rusa zamantakewa kowace iri ce, ta aure ce, a'a ta abokantaka ce, a'a ta wajen aiki ce, a'a ta makaranta ce, da dai sauran makamantansu. Idan aka ce rashin ladabi musamman ma ga 'ya mace, shi ma ba ƙaramin musiba ba ce babba wa iyali, zubila Allah ya tsare mu. Kamar menene farko, rashin ladabi ga ɗa namiji. Kin ga ke kina 'ya mace, a matsayin ki ta 'ya mace, dole ki san yadda zaki girmama mijinki, ki san yadda zaki girmama iyayenki, tunda mecece ke kanki ke ma wata al'umma ce guda. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ilmantar da 'ya mace kamar ka ilmantar da al'umma ce. So saboda haka ke daga jikinki za a samu generation guda. To kin ga idan kika taso baki da ladabi, to duk wanda ya shafe ki zaki ga ya kasance ba shi da ladabi. Sai dai idan Allah ne ya tsamo wa'yansu daga ciki. Saboda menene, kin ga ke za a gada, za ki haifa, wanda kika haifa zai haifa, wacce kika haifa za ta haifa, wanda kika haka ki ajiye ke ma generation. To dan Allah dan Annabi ina so mu rinka tuna wannan kalma ta Alƙur'ani da ake cewa ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. Duk ƙanƙantar ɗa namiji yana gaba da 'ya mace. Kar ki ce wai ko ɗa namiji mijinki kin san komai nashi saboda haka ba za ki mai biyayya ba, saboda yanzu kan ku ba wannan zancen bane. A aure ma akwai yanda ake girmamawa, a wajen karatu ma akwai yanda ake girmamawa, a komai na sama zai girmama na ƙasa, zai daraja na ƙasa, na ƙasa zai girmama na sama, haka ake tafiya. To idan aka ce miki baki da ladabi, wallahi 'ya'yanki gabaki ɗaya is hardly a samu mai ladabi, saboda ke ma baki da ladabin ballantana ki koya wa 'ya'yanki tarbiyyar su samu ladabi da biyayya. Amma idan aka ce kina da ladabi, za ku ji ana Allah sarki wance tana da kaza, to ko mutuwa zaki tarihin ki ba zai taɓa gushewa ba. Duk tabin da aka ambaci sunan ki sai an sanya miki albarka ko kuma an miki addu'ar fatan kwanciya lafiya a kabari. Amma menene, daga lokacin da zaki ji an ce ai wancan ta yi kaza, to ko kin mutu haka za a tashe ki a kabari a ce fa ga abin da wancan ta yi, wancan gidan wance, kuma sannan ga shaidar da ake bayarwa a kanta. Domin menene, Hausawa sukan ce shaidar duniya ita ce ta lahira. To dan Allah dan Annabi yana da kyau mu san abin da muke yi, mu san mu fa iyaye ne fa, daga wajen mu ake samun tarbiyya. Kar ki ce wai kina 'ya mace, a'a daga wajen mu ake samun tarbiyya. Saboda menene, shi kanshi rabin addinin a wajen ma a hannun 'ya mace aka karɓa, ita ce Nana Aisha ta radiyallahu anha. Allah Ubangiji ya bamu ya tasu, Allah ya sa mu gane mu rinƙa kiyayewa. Assalamu alaikum.